sheyi kan dada ne. Yaron mama. Purchase your tracks today. Ina gayuna yan borno maraba da ku yau ga sako mu gaye muke ba ma roƙo sala falazo babban kwaro ni dada na zama tauraro superstar babban kwaro harkar music kuma ba tsoro yaya ne ai mun zo yan borno ko yaya ne insha Allah za mu ratsa gari yaron mama da alƙawari insha Allah mu buwaye gari inda rai akwai rabo mai amfani ni ma da gayuna ku yi da ni daɗin lokaci dai sa a san da ni ko ina nake bayyana fito da ni dada na fito fili a san da ni duk wata wahala Allah ke magani yau tayin makiya ku ji da gargadi masu kushe ku zo mu buga mu gani na san ba ku samun wani ai da gani amma na san kuma kuna da ra'ayi ku fito gayuna yan Maiduguri farin cikin mata kuɗi da shagali ni da yaron mama da mu sha sha'ani. Yau gani a Maiduguri ni da gayuna yan Maiduguri. Big body, no body, somebody my energy. Big boy gaye or no money. A hakan nake so in ratsa gari. Isa mama na ce alfahari. Daɗin waka gaye ka ci gari yan Maiduguri. A hankali lokaci zai tafi da ni. Haka ne ba sa so mu ci gaba. Duk da ma dai ba mu san su ba. In Allah ya so za mu ci gaba. Bi iznillah za a ji mu ma. Har a so mu ma a ƙaunace mu ma. Har a yi mu ma. Kuma ai yanzu ne muka fara ma, kuma baiwar ma za ta nuna ma. Ikon rabbana za mu ci gaba, kuma girman dole ne a bamu ma. Yo yan mata sai ku rausaya, oh har ma ku girgiza. Yaran mama da dada a kan gaba, big boy gaye sele na ja gaba. Ga haison kaɗa mu je gaba, ya Allah kawo mana ci gaba. A arewa mu zamto ta gaba, kuma dole su gan mu su martaba. Ga yin tike ku zo mu ja gaba.